farga, kanta farga. Alai muda, ni ba zuwa ne in zauna ba, nasiha na zo in maka. Na zo ne in sauke haƙƙi na makotaka. Yanzu ya za a ce gidanka kame da gidanka ba ƙofar shigowa ba ƙofar fita, kuma kai ka ƙi haƙuri da halin da kake ciki. Yanzu me amfanin ka balle taga ka sayar, ka balle ƙofa ka sayar? Idan wata matsala ce muna tare da kai, kai magana mana. Ina alga fata wala. Ni fa ba zan bari in aurar da yaran nan a wurin jika na yi ka ba. Haka kurum in aurar da yaran in je wahala. Na fi son san ba su gwabi-gwabi. Ka aure su. A duba, a gyara wannan al'amari. Ka ji dai? Ina yini. An dawo. Yanzu dan Allah dan annabi ka duba ka. Budan, yanzu me amfanin wannan? Duba ka ga yanzu wannan wa zai gansa ya ce ƴaƴanka ne. Ai sai ya dauka sababbin amare kai. Yara sun kai munzalin da zaka kai su ɗakin miji. Ka zo ka aje su kawai ka sa su a gaba kana kallo. Fashin. Wa? Fashin. To albishirinka. Fashion ko? To na rantse da Allah idan ka saki ka mutu a haka, wa'innan yaran baka da ansa da za ka gaya Allah gobe kiyama. A can za ka ga fashion. Wallahi a can za ka ga fashion. Wallahi tallahi aka fara ta mauni da kai, aka fara alala maka bulala, wallahi baka san inda kanka yake ba. Ni gaskiya na zo in gaya ma, na san ba ta ma daci ba. Yawwa, Allah ubangiji ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya kiyaye gaba. Yawwa, amma dan Allah dan annabi ka kiyaye. Yawwa, ni zan koma. Na ce Salma, zan so na kasance da ke ko da yaushe, kasancewar kowane lokaci ina kewarki. To amma yanayin karatu ba zai ban ni ba wallahi. Haka ne, ba komai. Ai na maka uzuri. Da yamma da daddaren duk in ka zo gurina ta abu ɗaya ne, in Allah da ni dama so nake in kasance tare da kai, kana ebe min kewa a rayuwata. Shi yasa kake ga na da muka rika zuwa muna hira, kuma kana bani shawarwari, kana mun wa'azi yanda ya kamata, kuma iya shiga jikina. Shi yasa nake so ka rika zuwa gurina. In Allah yadda zan ci gaba da yi mana addu'a a kowane dare don Allah ya cika mana burukanmu. Kuma ke ma zan so ki kasance mai ƙoƙari da juriya don tashi da daddare wurin yin sallah raka'a 2. Allah ya amsa mana addu'anmu. Ni ma ina tashi kuma da daddare ina kwatanta, saboda yanzu duk bakin ciki ya biya ishe ni. Da wanne mutum zai ji? Aka ce maka arniya ce ita? Kawai maguja ce. Me ke zai? Ke ciki. Falla miki mari. Ce maka aka yi ba maguja ce ita? A ba ɗaya ba. To kace ta tsaya wata an kyaya hakurin. Kace ta tsaya wata sallar dare. Ba maguja ce ita ko arniya? Idan na sake ganin ka a nan gidan, wannan yarinya, to sai na bada ke yi. Yi waje. A yawo. Yi waje. Yi waje. Yi waje. Shi ɗan yarinya. Ke kuma, ke zo nan. Zo nan! Haba umma, yanzu kina ji kina gani kin zuba baba ido. Ba za ki hana shi ba, ki ga duk gidajen nan yanda ya tsaya ya ciccire abu. Talauci hauka ne, ba zai dogara ga Allah ba. Sauro sai cizon mu suke suna shiga ɗaki. Kuma ya kamata ki mar magana, ya bari haka wallahi. Kukan daɗi kike yi. Da Allah ya sa ma muke zaune a cikin gidan. In bacin cewa har takaddun gidan nan ba sa hannunsa, me kike tsammani? Da fa sai dai ai sallama a ce mu ɗebo tsumokaran mu tafiya sai da gidan. Kina kallo dai da kofar ɗaki na ma ya cire kofar ya sai, to ya zan masa. Sai dai addu'a babanku. Sai addu'a, ni ban san wannan wani irin abu ne ba. Kariyar arzikin nan ba a kanka aka fara ba. Kariyar arziki ta same ka, ba za ka haƙura ka rungumi kaddarar da Allah ya ɗora maka ba? Ma abba ne ya koro ni. Ya koro ki karin yaya? Ina zance shine ikore ni ikori saurayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. To ya yake so? Ina hada mai.
Gani. Jimai. Na'am gani. Alhaji ya aka. Jimai. Na'am. Wai uban waye ba yaran nan dama su dinga zuwa suna tsayawa da kati a kofar gida a maidimin da gida kamar ibedi. Alhaji yaran nan sun kai mun zalin aure. Shi kenan sai mu zauna mu sasa a gaba muna kallon su jika su zami mu sha. Da wasu zamu mu cinye. Idan an magana kin san yadda zake juya mutum magana ta wulakanci. Abba ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri. Dole ne sa shigan da wani suka ti a nan kofar gidan sai na ci mutuncin ku. Abba don Allah ka yi haƙuri. Na karya ki. Ni? Na maki ki. Ku tashi ku shiga ciki, tashi ku shiga ciki. Allah ya wani yaya kyawawa kuma shi kenan wannan nan da kawai daga zuwa ne. Ha! Amma dai ka san cewa duk daɗin fura da nono da siganta ai ba ta maganin kishi ko? Amma za ta saka bacci mai daɗi da natsuwa ko? To sai ki kyale ni in ba abin da nake so. Ni wa ƴaƴana ba irin wannan mutane ne za su zo gurin su ba. Na ga dai nema kake ka ja min zagi a garin nan. A dinga zagi na ana cewa na kin mun ki mu aurar da ƴaƴa muna neman kuɗi da su. Ka zauna jiran sai mai kuɗi ya zo. To shikenan yanzu idan mai kuɗi bai zo ba in talaka ya zo ba za a aurar da ƴaƴan nan ba kawai sai a zauna jiran wanda bai zo ba. Allah ya bani yara kyawawa kamar wannan sannan kawai ta dinga zuwa me ka ci me ka ba wani. Kawai sun tsaya mutu to ni ba irin wannan mutane da nake so ba. Na fi son kitu inda za su zo su sun ci sun tada kai su ne abin aure su ne za ka mutu baka da fargaba ka je lahira fine. Kai me yasa baka yi kuɗin ba? Me yasa kai da kariyar arzikin ta same ka baka koma kayi kuɗin ba tun da kuɗin mutum shi yake yi wa kanshi. Naga Allah ne yake sauko wa mutum talauci da Allah ne kuma yake yi wa mutum arziki ko? Mu ki kika halice mu? Ki kika halice mu ke? Ko ce kika yi mu? Ina ganin gaskiya da gangan ka dinka take kai ba ga kana a cikin talaucin ba yanzu me yasa baka ci gaba da zama a cikin arzikin ka ba? Situation ne. This is what we call situation. Sannan sai da wani. Allah ya kai mu lokacin. Me sai kyamar na tsohon ya zo ne ko bai zo ba? Ni dai zaka siyar ai ka gama siyarwa me ya rage sai dai ni zaka siyar kuma ko ƴaƴan naka. Renovation za a yi. We are going to renovate the house. That's why ake ballo ɗin abubuwa. Julius Baga ne za su zo su yi aiki. Sha ana neman sake hanya kina. Alhajin Allah wannan irin hula haka. Ita kanta wannan yadda fa kwanan nan sai wata tafiya da ni. Amma Alhaji Gezina ce ko? Me kyan ce dai ban san me kyan ce dai a Dubai na siyuta. Ga hulan nan ya sha kyau sai kyalli yake. La ilaha illallah wai tal'udu. Kin ganki ko tal dake. Wai zai. Alhaji kar ka ziga ni ma. Wato kasancewar ki santala uwar kyawawa ina tabbatar miki dassan da na kalle ki sai in ji wani daɗi tun daga kwanyar kaina sai in ji har ƙaramin ɗan yatsa. Ai Alhaji baka sani ba. Da a ce maza duk abin da suka farta har zuciyansu ne ko da gaske suke yi ba macen da za ta saura da bakin ciki a rayuwa. To albashirinki ni tun daga fatar baki na har zuciyata nake gaya miki wannan zance. Ina tabbatar miki. Ta yaya zan tabbatar da haka Alhaji? Tabbija. Wata 'yan rediyo suka ce a dakace mu. Ina wannan ni Allah na tubo ni da kullum ba na so in ga ba na so alƙur'an ba na so in ga bakin cikin ki. Alhajin Allah kullum ƙara kyau kake Alhaji ga kirkin ka da duwa yake. Yawwa karbi bata Alhaji ina da Allah ya tsinin dan me zaki min wannan me za a ba naji kana a bata me za a ba ina mafarki mai dadi da za a bata kuɗi kuma ki min shirme Allah ka kusa zautuwa Alhaji ka kusa ka zama zautacce shikenan dan ka yi wa kuɗi mugun sabo ba ka da motsi sai na kuɗi kuma mafarkin ma da kake kuma ka farka kana cewa a bada kuɗi auke na kamar da mafarkin ya zama gaskiya ma ko ga can ina mika mace ina ce ba ta fushi ina ce ba ta ke wannan ce karbi ke kuma kawai kika cuce ni
to ina ganin dai gaskiya lamarin ka sai neman sauki domin gaba ɗaya ka tattare ka shiga cikin duhu haske kake nema a rayuwarka shikenan akan kuɗi haba dan Allah annabi ya zaki ki tashin daga bacci ne mai daɗi ina ba ta karɓa shi kuma ya bata kin cuce ni a banza a ofi kin cuce ni duk ran da na kuma kwanta irin wannan mafarkin cika min irin wannan kazalan din sai na karya kana jifa a rijiya ni za ka dafa a rijiya kwarai kuwa ba cuta sai kiga ba Allah kana nema a yi maka rukiya dan na ga mugun sabon da kai wa kuɗi gabaki ɗaya ka tattara rayuwarka yanzu a cikin duhu kake Allah fito da kai haske ni za a jefa a rijiya kwarai kuwa isaki irin wannan warke ke ina irin wannan na haɗo zan haɗa ta bace bari ina miƙa mata ya na alhaji hakuri ba ta jin yaki ce wannan ita wannan sha karbi ina kika cuce ni ba ta karɓa ba su nan kai da ke ganin nan kika sake irin wannan ko kore ki yau wato ji nake a jikina ina ma ko da yaushe duk lokacin da nake son ganin ki zan samu damar ganin ki gaskiya da na ji daɗi da kuma na kasance cikin farin ciki a in dai zaka jure wa zafin rana to ne kuma zan jure tsayuwa a cikin ta Nabila kenan na fi kowa shiga uku rashin ganin ki domin a cikin masoya babu wanda ya shiga uku kamar ni ba na iya samun ganin ki a duk lokacin da na so na ganki dan Allah Nabila ki samu mana mafita a haka to ka san dai matsalar mahaifina tun da isa mu wannan karai arzikin ban san me isa baya so ya aure da mu Nabila zan iya jiran ki tsawon lokaci matsawar za ki rike ni amana a cikin zuciyarki kar ka damu wannan ba matsala bane ba zan rike maka alƙawari kin alƙawari cikawa kuma haka ai na sha wahala wajen neman gidanku sai daga baya na sami wani yaro da ya min kwatance to shi kuma sai gashi Allah ya sa na gane wallahi abin mamaki kuwa kaga gidan namu ba batacce bane sananne ne da ki kasan mahaifin na da ya samu arziki sosai ko ina an san shi kuma iya taimaka jama'a to kare arziki ya samu ai kai daga kaga gidan ma kai ka sani hai na ga alama kai da ganin zubin gidan ka san lalle akwai arziki a gidan to yaya ni dai kamar yadda na gaya maki na zo zan iya taimaka wa shi mahaifin nakin ma jarinsa ya farfado dan gidan ne ka zo ka hore mata kundi ne ko babana ne mahaifinmu ne iko Allah ka zo a hore mata kunne ne kai ma to tashin fari sunana Alhaji Manga kuɗi sakon Allah kuɗi ne ɗan ƙaramin su kuma babban su ina son ka sha jin sunayen a rediyo talabijin jaridu sai dai Allah bai taɓa haɗa mu ba sai yau to ka san abin rabo ne yau Alhaji Allah na tuba yaro na goye ma ai ya san ku ko na goye rahin sani ne rahin sani ka san kuma yau kuce ko ina ba wallahi ba dai ba ya kai ne ma dalla Allah sarki Alhaji ya gida yaya a kasuwa to alhamdulillah yaya yara hada Allah ya kana hakuri alhamdulillah aka ce kasuwa ku ta nan ta samu gobara ko wato sai dai kuma alhamdulillah kasuwa ta kone kaf babu shagon da wuta bata shiga ba amma ni kuma da'irar shagona suna tsakiya ne amma daidai da fakitin ashana ba abin da ya kone inna lillahi ilaihi raji'un ya fa kai na Allah ne Alhaji Allah zai kai na Allah ne Allah zai Allah to wanda da akwai kana abin da ai alhamdulillah ai shine ai kuma zama ne kike guje masa mutum mutane ne cinye ki zai sha to baba ya ce ma zai taimaka ya baka jari kin ji kwa in Allah ubangiji ya sa aka kaddara shi ya aure ki yanzu kamfani zai kafa miki Alhaji kai cinye ki zai to wannan ba wani abun nan bane mu dai fatan dacewa muke
abin da ya kawo mu muna fata ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi. Ya tabbata ma. Kwantar da hankalinka. Da kyau. Ka saki jikinka. Nan gidanku ne. Duk abin da kake bukata za ka samu. Kuma wallahi ni yanda na rungube ka yanzu ka zama dan uwana. Wannan dan matsayin ƴata ce. Duk abin da kake bukata kai in ba ta yi maka ba ma. Akwai guda su biyu ne. Akwai kanwata. Da kaga za ta bata maka rai. To kar ka bata ranka. Kai hakuri sai kirawo maka ita yar kanwar Allah ne ya tako. Ba za ka bugi nan ba wallahi sai ka aure zai rata. Karmi garaji a dan banna in tsaya daga nan din tukuna mu fara da wannan in Allah bai daidaita mu ba bayan wani dan lokaci to in ya so sai mu ga irin sauyin da zamu ba komai Alhaji ba komai wallahi abin da isa saboda ka san shi girma to girma miya sana ma kar yarinya ta zo ta maka rahin mutunci a dinga ce a gidan nan an ga wuri maka da yarinya da cewa ni kwata ba wani shi kenan ba komai Alhaji ka saki jikinka ni zan so a ce na haɗa zuri'a da kai. Ina Hajiya Jummai? Hajiya Jummai? Na'am irin wannan kira lafiya? Albashirinki. Ina maganar mafarkin dukiya da nake miki. Ka sake yin wani mafarkin ne? Na sake yi amma kuma ta zo garda gaske. Uzu billahi. Yanzu na saurayin Salma. Wanda kudinsu a na kasan nan ma ya shahara ya sha motocin da suke dauko kayansa daga Eko zuwa nan sun fi 1000 duk kuma na sani shine kofar gidansa suka hira Allah Alhaji wayyo Allah alhamdulillah Allah mun gode maka yace shi ya ga gida ya ga tattijan arziki da abin da yake bukatar tashin hankali shi Allah ya ina ta addu'a Allah ya kawo masa da shi nace nan gidanku ne na zama ubanka shike dan kuwa da kudi ya to shi sa duk abin da zaka rayuwa ka dinga addu'a kana hakuri Allah ya kara ma hakuri to ga irinta na alhamdulillah kaga tunda ta samu miji ita ma yar uwarta in ta samu miji sai hada sa musu aure kaga mun huta gaba daya ina Hajjaji mai albashirinki ce masa ne da Salma ta bata maka rai kar ka bata ranka gaya min kana gaya min sai in cire Salma in tono na fila wace irin magana ce wannan Alhaji yaya za ka yi mana haka muna Hausawa ka shikenan kuma sai ka hana shi auren wata ya dawo na bayan ga wace yake so shikenan kuma sai mun bari a tuce ta bata mana dukiya ta tuce mu ta kore shi ki ji shi a wannan ba girma bane gaskiya kar ka zuban mana da kima da mutunci ka bar shi dai wace yace yana son ya aure ta to yaya haka yace shi alhamdulillah wannan al'amari Allah ya tabbatar da alheri zai bani jarima idan kula kudi masu kauri ya ba mu ya bani kai amma mun warke Allah ya yanke mana wannan talauci Allah ya yanke mana wannan talauci to Allah ya ƙara rufa asiri to ni ma ya ga mun na sai ki je bakin ciki ya ga miki Alhaji ban gane bakin ciki ba in fa kai ubanta ne ni ma uwarta ce ka ya ga mun ina da sabgar da zan yi da ba ni na haife ta ba to ke da har abada bakin ki ba dai faɗa alheri ba sai ki je bakin ciki ya ga miki ka san fa ina da sabga fa ko a matsayina na uwa to sai ki bari tunda bawan Allah nan ya zo ya ce kokari zai yi ga ya auri yarinyar nan ya kafa mata kamfani ke ma sai ki addu'a in ya kafa mata kamfani ke ma ya zo ya kafa miki kuma ya kafan kamfani to ba har kike bane saboda mu bi zai aura ai yanzu ki da ai ha ki ji Allah yanzu sai ina da miki kamfani ba bismillah wow Alhaji wuri yayi kyau Allah Masha Allah, na ga harka za ta yi kyau. Sauke a wajen kas. Zauna. Bismillahi. Alajin Allah. Gashi kuma kana ta haɗa gumi alaji. Amma kuma mun shigo yanzu za ka bushe ka je ka yi wanka ga AC na buga ne. Dole ba ne Allah na tuba idan nan mun zo ba dole ma ki gana gaskiya duk ka buka haɗa gumi alaji ya haka. kai. Sai me rai? Labari. Ɗaya kenan. Sai me labari. Ai bai ba ke ma sai ma na baki wannan labari ba. Allah alaji. Kin ganna din nan. Billahi allazi ni mutumin kirki ne. Kashi. Ai ba sai ka faɗa ba. Ni zan gaya maka kai mutumin kirki ne. Ga kyauta. Hakkin gano ni? Tintini ma.
sai ma ka min albishir da kace za ka min motar nan Alhaji na tuni. Ba ki ga komai ba. Haka ma. Wallahi da ba ki ga komai ba. Bari fito wanka. Komai ba. Allah zazzafa yo Allah da ai kawai ki fatiya kin samu Ai na ɗauka ka manta da ni. Kai wane mutum inji mutuwa? Yaya za a yi mutum ya manta bakinsa gurin shan zuma? Aiki ma kin san ba zai taɓa yi ba. Haka ne, to yanzu ya magana karatu. Tun da ke ganin na zo nan gurinki, kin san da azama ta na zo, a shirye na zo, na kammala karatuna, maganar aure kawai na zo a yi. To shi kenan gaskiya na ji daɗi. Yanzu fitowa za ka kenan ko? Ai yanzu zuwa ne in tambaye ki yaushe ya kamata in turo iyayen a zo a yi magana kawai magana ta. Wa za ka turo? Na ce wa za ka turo? Ke? Tambi! Ame. Miki, in na sace ganin ka da yarinyar nan sai na karya ka. Ka ji na jama. Je ka. Allah in na sace ganin ka a gidan nan sai ne mai ihu barau. Sai na canja maka kamanni kwata-kwata. wallahi sai ke burge ni Dan Allah. kin ga duk macen da ta iya soyayya a ita ce jigon namiji billahi lillahi Da Alhaji banda zolaya. wallahi ba wata zolaya gaskiyar al'amari yake faɗi dangane da ke Allah kuwa To na gode. to zuba haka idan kika gama cin abincin ina za mu je Alhaji ka zaɓan mana inda za mu je. Allah Allah ko ana baka wuka da nama. barin gani cinani cana na biko bikon wala mariyan ka baby na sakota miyan Kwash. waje wurin jiya Yauwa shikenan yayi. Allah ko Allah. to Allah Kanta farga, kanta farga, kanta farga. Kan wannan rayuwa duk abin da aka ce ka sa a gaba kayi nasara. Sai munna. Ai ita wannan rayuwa. Mana balale mutanen Dubai. Kai jama'a. Dubai yayi. Ba a yoyo. Mu mutu kuma muna. To kuma banda abin kamalan wani abin ai ana dan kunya ko in muka shiga daga ciki kuma ai ko me ai ko? Ina yini abba? Lafiya lau. Lafiya kalau. Mun same ku lafiya? Umma ina yini? Ya kalau mutanen Dubai an da kalau? Ya Kai kalau. kai sanni kaga wani kyau da ta ƙara yi? Mu daɗin Dubai ɗin fa. Wallahi Dubai lafiya kalau. Ai jama'a. Umma na ji nan sanyi ko zafi zan ce zafi nake ji. Ka sanyi ko? daga kasashen turawa kuma ku tambayi zafi a nan An ce kun je kun karasa maka ne ko? Mun je maka fara zuwa muka wuce Amerika. Allahu akbar kabira amma kun shahawa. Tabdijan. Ina mai gidan naki. Yana can ma waje ya ce ma wai ka je. A da alafa. Allah kai ma ka je ka anso. Umma ina Nabila? tana ɗaki tana bacci ai ko bata san da zuwan ki ba lallai da yanzu kin ganta da gudu Alhazan Dubai alhazan Saudiya. Sannun ku da zuwa. Abba ya ka tafi MT akwai kaya fa. Mota zan tafi. Akwai kuma zan tafi ita ko me? Allah baka hakuri. Ha? Ba kun mun je ga me zo da shi ba? Ko kuwa? Kai jama'a alhazawa. kun sha hanya Ya alhaj. ai ko shekara nawa kika yi an ce kika zo tambayi haliza abin da yasa ne kiranka na kiranka ne dangane da maganar yarinyar nan a gidan madan tunda ya ce ka bar masa yarsa to wajibi ka bar masa yarsa kuma shi sha'anin aure da kake ganinsa ko fa'i ne kusa suna cewa kowace ƙwarya da akwai abokin birminta
mu abin da muka gada a gidanmu shine mutunci da kima, sannan kuma gidanmu gidan ilimi ne. Ba daidai ba ne za ka yi aure ka tafi ka je ka auro 'yar mutum, saboda in ka kula ana cewa ma wai zai iya cire wannan gidansa ko kofar gidansa ya je siyar don ya biya bukatarsa. Ashe kaga kenan ba mu yi daidai da shi kanka auro yarsa ba. Duk da zai duk mutumin da ka sani, duk da ka gani a duniya ina tafiya, to yana yin motsi ne da irin motsin gidansu, kamar inda Hausa suke cewa kowane tsuntsu irin kukan gidansu yake yi. To kukan gidanku kai shine tarbiyya da sanin ya kamata, saboda ka ba daidai ba ne. Sannan kuma ma maganar aure, ai ba haƙƙinka ne ka nemi aure ni da raina ba, tunda ina da raina matsayina na ubanka, ni ne zan nemo maka yar da ta dace da kai ka aura. ina roƙon ta kanta su ma a dinga musu addu'a Allah ya shirye su. To alhamdulillah, dama cikin maganganu na ai bana zaton akwai inda na faɗo wata mummuna, sai dai ga yadda suke a sha'anin aure. Kuma duk lokacin da aure ya zo tajassusi a tahassus halali ne. Ka tafi za ka nemi aure ko yar gidan wace ce, ka tambayi ya uban da yake, ya dangin da suke, wannan halal ne. Amma haka kawai ne ba da ka bincike mutum yake ba. So haka Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu. Na gode. Yau shi ke. Allah ta yi. Alhaji, na ganka da a kurkuci me yake faruwa Alhaji? Kasuwa ce ko? Kasuwa gidanka ba? Me faru? Kaki Salma ba ta da hali. Salma ba ta da hali, shegiyar gaddama kamar makahon jaki. Ga tsinannen fushi, babu dama wani abu a ce ya dan gitta. In ta fara fushi kamar kububuwa. To shine na ce ni hannun karba hannun mayarwa. Ni ba zan iya ba, na zo ne in dawo maka da yakka a yadda na karbe ta, in dawo maka da abaka. Kada ka zo ka ga wani abu daga baya kai zargin ni ne. Ni ne mun rabu da ita, kuma ni da kai mun shikenan, babu wani abu zai kara hada mu. Ran da ka zo nan gurin me nace maka da farko, kuma Alhaji abin da nake so ka gane, ita Salma a watan bawa aka haife ta. Ka san duk wanda aka haifa a watan bawa zaka ji shi da ɗacin zuciya. Yawan da aka haifa a watan bawa. Ye? To irin mutanen nan da aka haife su cikin watan takuta haɓa. Madalla. Nabila kenan a takuta aka haife ta. Ita nan wasu. Ka san lokacin da gwamnati ce maka idan ta bata maka rai kar ka ce wai zaka bi fushi. Ni ya dace ka gaya gashi gaya min daidai. Allah ya maka albarka. Yanzu abin da za a yi canja maka zan yi. Ni ba na ce ka ina ba zai yi ba. Ba zai yi. Dan Allah dan baba kai hakuri ka bar maganar nan dan Allah dan baba. Ni ko ubanka ne. Hauka ce yi? To tunda ka dagi ka nace sai an yi hakan. Babu komai. Na san kai ma so kake ka hada zuri'ar ka da tawa. To na ji daɗin wannan al'amari, kuma in Allah da kai ma ni ma zan nuna maka ni ma dan halak ne. Ni ma dan halak ne insha Allah. Gaskiya kai da tijin arziki. Gaskiya kai da tijin arziki. Ina tabbatar maka dai a yanzu a yadda zamani rikicewan duniyan nan ya matsu, to samun uba kamar ka da wuya. Ina da wuya. Lokacin shagari. Lokacin mulkin shagari. Na'am. 1980 na farko na ƙarshe kenan. Yau na farko dai ai daga Saddauna ba sai shagari ba. To ai a wani lokacin mu aka tattara ni ne aka bawo shugaban zaman lafiya na wannan unguwar tamu. Ka ce da ba dan an masa juyin mulki ba da yanzu kai ne shugaban zaman lafiya na Afirka da kewaye. Wayyo Allah. Shagari shi da kamu. Ikon Allah. Ya zan ki kuma kyauta mutane. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sau daga gaskiya ne. Ai ka san madana. Shikenan. Da abun da ya kare wallahi tallahi. Shikenan, kuma a matsayinka na uba ka san duk addu'ar da uba yau ƴaƴansa Allah na karɓar ta. Masha Allah. To ina so do Allah do annabi a taya mu addu'a. Ita wannan Allah ya saba hankulan mu. Kaka da mu.
ita na gaya maka ita kuta haje wata da kuta ga ita rasa ka same ta tas tarara ce ka alhamdulillah kaga shashi ta ja kanta ni zan koma nagode Alhaji nagode Alhaji Allah ya cika iyayenka madalla Alhaji Allah ya cika iyayenka Allah ya kare girma madalla ai ta rayuwa ai baya mata haka akwai buhun siminti da nazo maka shi a cikin mota saboda naga wato wani guri ya balgace akwai siminti buhu daya a cikin mota idan zai yi sai a ji a dauko shi ma akwai wajen kofa guda wajen kofa 8 ce duk ba duk a ciccire ma gaba daya wallahi tallahi to waye cire wato aka ce aka samu na'am ina da raunin wani yaro ina da wani ubangida a kasuwan nan ta baya banteka madalla sai ya ce izo ne canja masa kimarin gidansu yaro ya zo maka babbar kimari kaf muka aka sai da su kuma kaga har yanzu to kaga Salma ta min ƙarya ni Salma ta min ƙarya ɗaya daga cikin abin da Salma ta faɗa min dan in tausaya mata chati na taɓa tambayin ciya na ga gidanku kamar gidanku rige nan kofa ta ce ai kai ne idan babu na ce fa ni sai ka sassaki ka aje wata duga ba sai ka sassaki abin nan gugulari ko ɗaya sai ka kai aike fa Allah ikiri ba kun asiri ni to haka ta faɗa waziri Ibrahim shugaban jami'ar GNPP jama'iyyar GPP GNPP lokacin shagari wai jama'i yaushe da jibi jibi kuma Alhaji gobe ne wakilan Allah me sake min irin wannan lokacin da nake son wasa ke min in kuma ba na son wasa shi ma ke min to menene laifi na dan na ce gobe ne da ka sani ka tambaye ni ina Nabila to ita ma an mata mijin ne me yake nufi na ce ka mata miji ne to ina Jimai in baki wasa ba zan zara hannun ki kaf da kan yaran nan shikenan ni na huta da bakin cikin ka ni ma na huta yawwa amma wallahi kullum ina da gaya ma ina tuna ma ka kiyayi jifa daidai saitin kanka tamfa tam ayo bene ni ina yi jifa daidai saitin kaina dole san abin da nake so in jefa iyaka dai yanzu ko abin da ya daidai kawo shikenan akan ka ba wani kwa ana ba da sa'a duniya ce ai ta ishi kowa riga da wani amma ita rayuwa ai ta duniya da waya ka take wani buga wani ibu yamma wani bullo ta jigawa wani bullo ta kai dai ba daga gabas din ka fito ba ta kaduna ina kai ba ya zo na gabas ke ce biki sani ba ta gashi nan Nabila wannan ita ce kyauta ta farko tsakanina niki kuma na yaka ne don mu samu kafar da za mu rika magana da junan mu kai tsaye ba sai na zo gidanku ba amma kake bari ko da wasa kake bari Salma ta sani wow kar ka damu ai mahaifina ya gaya mana komai so amma sai dai ba za ka ringa zuwa ofar gidanmu ba ko? ai wato zan dan dinga zuwa amma kisan wato asali ma ina so zan je Dubai ne to na san na dawo in ya zo harkoki za su fi yadda suke yanzu kan kama to shi ke na ubangiji Allah idan mun da kai lafiya na gode na gode sosai ina da lambar zan kira fadila ke to kin dai ga wuji ko wannan shine gidana a yanzu kafin nan da yan kwanaki kadan ya zama naki to da gaske Alhaji kwarai da gaske da gida kai amma fa Alhaji na gode ka ce ne ma yanzu zan fara fantamawa a cikin yan mata ba dole ba ai dole yanzu ki fi karfin sa'o'i irin naki ke takunki ɗai
Amma fa Alhaji na gode sosai. Ka ce zan shana. Kai jama. Ga. Tashi kin tsara Allah ne mu tafi. To. Ƙara in je in watsa. Wasa yayi wasa.